harkan tsaro ba na mutum guda ɗaya ba ne. Kowa yana da haƙƙi wajen harkar tsaro. To idan ka tashi yin naka, wani ma ya tashi yin nashi. A harkar tsaro ta shafi kowa da kowa. Ta shafe ka, ta shafe ni, ta shafi kowa da kowa. Kuma duk dare wallahi ina gaya maka za ta tashi kuma zan fita. Shi sakon da na bada a nan wajen shi ne harkan tsaro ba na mutum guda ɗaya ba ne. Kowa yana da haƙƙi a wajen harkan tsaro. To idan ka tashi yin naka, wani ma ya tashi yin nashi. To hakan ne za a iya a samu zaman lafiya da wurarriya. Amma in dai ni na yi nawa, kai baka yi naka ba, to za a samu matsala. Farko tarbiyya shine babba. To ina kira ga iyaye ko a ina suke su tarbiyyantar da yara yadda ya kamata. Sa'annan duk abin da suka gani ko da suka ji wanda bai dace ba, su tuntuɓi hukuma a kowane lokaci. Idan ana yin haka, za a rika samun sauki cikin al'amura a kowane lokaci. A shi wannan training ko workshop da aka yi na kwana 4 an yi shi ne domin a jawo mutane daga kowane local government, a gwada musu yadda ake samun labari, yadda za a cimma nasara wajen dakushe dukkan waɗansu al'amura na tada hankali da tada kafar ƙayar baya. Mun ƙaru da abubuwa da yawa. Akwai na ɗaya, akwai abu da ake faɗa na haɗaka, irin collaboration da sister agencies kamar da police da civil defense da duk waɗansu security agencies, wadda ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a samu zaman lafiya. Mun ji daɗi sosai don akwai abubuwa da yawa, wasu dabarbaru wanda yanzu mun ɗauka kuma za mu yi amfani da shi. Insha Allahu ƙananan hukumomi za su yi alfahari da mu, za su kuma yi alfahari da jami'an tsaro. Su ma kuma jami'an tsaron Allah da za su samu sauƙin wasu abubuwa da yake faruwa wanda mu ba mu san dama ta ina za mu kama ba.